maza ka ji Bauchin ne. Awa garin na duniya ne alaji. Ni inda nake ma jin daɗin yawo ko idan na je irin su Bauchin nan Kaduna Gombe ina ne zaka ga mutum 1 2 10 100 duk ana buski da buski. Ai Allah kauce banda garin nan nawa ne. Banda Bauchi ka. Ƙarya ne wallahi Bauchi gida ne ba. Bauchin amma ni ne da Bauchi. Dai can sauran garurrukan ka je can ka maganar ka. To shikenan garin ka ne ko? Gari na ne Bauchi. Duk inda na je MC Madaki. Kai ka san inda mutane suke zama ko? Ni kuwa na sani. To a zaga. Aje mana waye ke so. Ba na tsoro gari na. Muje aje. Shige ga muje. Bauchi gida ne ni da su ai abokan juna ne da ni da ke da su. Yau ba ga yara. Yawwa. Yanzu kun gane wannan ku duba shugaba. Babu ni a wayan maman ku. Ba taba ganin ba ta ga wannan ku je ku yi wasa. Ku je ku yi wasa ku. Ya mu koma. Mu je. Ai wayannan yara ne mu je. Ai akwai manya ai. Je. Da sauki. Maza ci. Ya ne. Ya ne kan gaskiya mu ya ba. Dan su Madaki ne fa. Shawarar da Allah waye saka. Yanzu akwai aiki ba. To yanzu ai ne. Ai nan ka sanake kai an ji maka. Ina nan. Wallahi akwai aiki sosai ba. Kai waye sanka? MC Madaki. Waye sai MC Madaki? Ba za share shi. Zai sa kawai. A rabu ji tare ne? Je tare. Maza. Ina ramu. Malan ya dai? Ka sa akwai yan sara a wannan ko. Mu je mana dan je canza kala. Ba su gane ni ne. Ba su gane. Ya maza tashi mu je. Da ba a gane ni amma yanzu da a gane ni. A wallahi gwanda shiga dadin. MC Madaki ko MC Mahaukaci? Haka kace. Tsaya mana haka kace ne. Zo mu je. Wallahi mu marar da suka maka haka. Maza je. Ya ne ko a biki na a tebul ne zauna. Hoto da shiga amarya yi mana hoto. Yawwa na gode. da wannan waye kuma. Ga shi mana. Shi ni ma ban san shi ba. Mahaukaci wani MC Madaki ne. Waye musu ma da shi ko waziri ne ba ban san shi ba ban sa. Dare ne. Ai bana wannan. Ina kuma za mu je. Zo mu je. Zo mu je tsaya anan ka je ko ina zuwa. Wallahi ba bush ba. Ko Usama ne ka bar garin nan yau. Me na mato daga Ka bar garin nan ni. ana zo na kataro man. Ana zo na kataro man. Ni ban ce komai ba. Ka dai bar garin nan yau. Wallahi Ba nawa zan je. ka je. Ba ni kawai haka na zo garin ku ba. Ka je. To shikenan ba damuwa. Me gida yau wa Kano. Tasha ba kai. Maza! Wallahi ni ne. Don mu je mu shiga ayyukan kada ba kai. Idan kai ga gidan zaɗin dafa ma wata latala shi na mu je. Aba ya wuya. Kai to bare tafi ba. Shi mana ya fasa tafiya sai ya tafi. Mu koma mahaukaci ne. A'a ni wani da inda zan kawo tare da Mu koma. Kai anan fa ba wani rege Bauchi na man kayi ne kun zata mun kare ne ko ina mun kulle ne babu sauran batu ne to me zan